Yau ga wata hanya na samo mana na samun kuɗi online, musamman ma in kana nan ka tara followers kamar 5,000 sama, kana zaune a kai kuma ba sa kawo ma ko sisi, to wannan wata dama ce ta samu a kamfanin nan na Temu wanda ake siyayya da dai sauransu. Wasu sun san shi da Temu, wasu sun san shi da Temu. So koma dai wanne ne, ku zo in nuna muku yadda abun yake, sannan a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku yi joining kuma ku samu kuɗi kuma. Wannan shine Temu Influencer Program. Na san kun ga mutane daga kudu da ƙasar waje suna irin talla, har ma a nan arewa za ku ga wasu daga cikin manya-manyan content creators ɗinku suna yi wa wannan kamfanin talla. So kuma za ku iya yi. Akwai hanyoyi daban-daban na samun kuɗi akan program ɗin nan. Akwai post to earn wanda in kai posting video a kansu da dai sauransu za su biya ka kuɗi. Sannan kuma akwai share wanda in kai sharing link da dai sauransu su ma za ka yi earning kuɗi. Sannan kuma akwai na ƙarshe shi kuma invite to earn. Shi ma in kai inviting mutane suka yi joining ɗinsu su ma za ka samu kuɗi ta wannan hanya. To kun ga kamar shi post to earn din nan shine wanda za ku ga an turo muku kaya daga Temu, sannan sai kai review, sannan ka ce mutane in mutum yana so ya siya ga yanda za a je ya siya. Wanda duk wanda ya siya abun nan da link ɗinka ko da code ɗinka za ka samu commission a kai. Har commission na 30% in abin da mutum ya siya in sabon user ne. In kuma mutum ne da ya daɗe dama yana sayayya da su saboda kai siya wani abu za su baka har 3%. In har kana so ka yi joining kai ma ka fara samun kuɗi da Temu, to ga code nan da za ka yi amfani da shi. Kawai shiga za ka yi Temu app ɗin, wannan code ɗin za ka yi amfani da wannan code ɗin a cikin app ɗin, kawai zai kai ka program ɗin.